Usisho Record. Aye, soyayya ce, me kyan fata ce, me kyan sura ce, me tarbiyya ce, ita masoyiya ta. Tallafa mini nake so har a raina. Sirrikan ƙauna na baki karkiya da ni, tunda ke ce mallaki na zo ki kusanta da ni. Rayuwata duka na auna ba kamar ki gani, mai biri mai dogon hanci ke kadai na gani. Kyau na fuska, kyau na tsari, kyau na fata, aike ce a gaba ke nake hange inda na yi ɗauki. Tunda na same ki a bar so dole na yi fahari, babu misalta kanki ya ta gari. Ƙaunar kirai na duk ta mamai zuci ta yi mamari. A san kinai nisa na nula har na idda gari. Garin masoyi can na nula, duk amata ke nai nunawa ba kamar ki garan autar mata. Dole in gode wa Allah ilahu mai kyauta, wanda shi ne ya bani mai kyau da ba ta yin wauta. Da kyan hali mai kyan tarbiyya daban cikin mata, mai tsabta da ba a raina ta, mai tsabta daban cikin mata. Zo gwanata, ni ina son ki a wutar mata. Soyayya tana da daɗi, in ka dace wacce take son ka. In baka yi dace baka gane wuya cikin takwai, za ka gane wuya cikin takwai, za ka gane wuya cikin takwai. Na dace mai kunya san ki nake sosai.